wai ina masoyin nasu ne a dawo lafiya, a dawo lafiya. So ne ko kadai ne ka zo? Allah. Wai ina masoyin so ne sassau. Ina masu kwasan kudin nan? Ina masu kwasan kudin? Kudu wannan kai. Sadar Salauta. Sadar Salauta. Sadar Salauta. Kabir gyari, kabir gyari. Kudu wannan kai. Wai na da koko tun da zuwa muke kira shi bai amsa ba wallahi na da maganin sa haba yawa a dawo lafiya a dawo lafiya a dawo lafiya ai mana ta autar ala sama sama da jarumai na ba ina su bane wallahi na da maganin so godon ba Saga na babu. Kalba amanan masta. Amin Musa kaluwan bakar.